Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Zaraddin Sani. Wannan zanga-zanga abu ne na takaici, na bakin ciki ma duk mai kishin Najeriya. Dama mun riga mun san irin haka zai faru, kamar ni na faɗa dama. Na ce wannan zanga-zangan da aka fito ana yi NSAS duk da an biya musu bukatunsu. Ba wai zanga-zangan bane a gabansa, akwai wani abu da suke nufi. Kuma gashi nan ya fito. Kun zo har kurin kuna zanga-zanga, ku je kuna fasa prison, kuna fasa kurkuku, kuna sako yan iska, ana kashe-kashen mutane, ana zuwa a sata a rusa supermarket. Naga Shoprite din Lagos an fasa ta, Kano Sabon Gari Galaxy Market an je ana kwasan musu kayan abinci. Wannan shine zanga-zanga? Shine zanga-zanga wannan? Mutane mu ji tsoron Allah. Ina Aisha Yusuf take? Aisha Yusuf ne ko Yusuf ne? Ni ban ma gane da ake spelling din sunan Yusuf din ba. Ke da kika fito kina hira da BBC kina cewa ina matasa su fito, ina matasa su fito, cau ke kaura ce kenan. To gashi nan cin tunzura mutane sun fito a arewacin Najeriya sun yi barna. Yanzu kuma me zaki fito ki faɗa? To kin fito kina cewa cau in ba kaura ba wa kike gayyata kenan? Kina gayyata yan ta'adda su fito su mara miki baya kenan a yi ta'addanci. To gashi nan an fito an yi wannan ta'addancin. Gashi na an fito an yi kai kuma kin yi shiru, wanda a ka'ida addinin musulunci ma Allah ya ce ya tsine wa mutumin da ke tada fitina. Ke kuma kin zo kin haddasa fitina, kin sa hijabi ke ga mai hijabi. Me yasa baki janyo aya ba, ko ki janyo ayar Qur'ani, ko ki kawo wata fatawa mai kyau ta addini da zai kawo zaman lafiya a ƙasa in kina da ilimi addinin ne? Ban taba ji kin janyo aya ko so ɗaya ba. Kin zo kin hada rigima, kin zo kuma still na ga wani bidiyon kina cewa matasa su ƙara fitowa, su fito su miki mene? Me matasa su fito su miki? Ki zo ki shiga gaban mana, an harbi ne a fara harbin ki. Kin zo kurin kin ja wani, kin zo kin taimaka wurin jagorancin aikata ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda bara mu taɓa yafe miki ba har abada. Kin zo kina hira da BBC ana ta sa ki a duniya kina cewa yo ta cau. Ke ba mutum ne kirki bane, tunda duk mutumin kirki bare fito yana cewa ci cau kauraye kenan. Ke kaura kenan, kina gayyatan in ta'adda su zo su ta. To alhamdulillah bukatar ki ta biya, burin ki ya cika. Gashi nan sun fito sun yi ta'addanci, kuma ki sani wallahi duk jinin da aka zubar kina da shiya a ciki, kina da shiya. Allah ba zai yafe miki ba, mu ma yan Najeriya ba za mu yafe miki ba wanda zai yafe miki. Sai kin je kin girbi abin da kika shuka ranar lahira. Wallahi kin zo kina ta wani arewa mun fa san ke ba ya arewa nan bace, mun fa sani. Kar ki zo ki sa costume, ki sa hijabi, ki shigan Hausa a dauka wai ki koyi arewa ce, mun fa sani. Ji tsoron Allah mutane. Kuma kira zan yi da babban murya ga matasa, duk wani wanda zai zo ya ce zai tunzura ku fita ku yi ta'addanci, kar ku sake ku yadda, kar ku yadda. Wannan zanga-zanga an yi zanga-zanga kwana ɗaya kwana biyu, abu ya zo ya juya ya zama ta'addanci. An ƙona dukiyoyi, an rasa rayuka. Akan me? Shine ake kira wa ci gaba? Taɓarɓara abubuwa shine zaki zo kina cewa wai a fito a yi magana, a fito ana kawo ƙarshen ta'addanci, ko a kawo farkon ta'addanci. Farkon ta'addanci wannan aka zo aka kawo. Tun da yanzu har yanzu gashi nan, in banda yanzu da Allah ya ce maka shugaban ƙasa, mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fito ya sako sojoji, naga suna ta bin mutane, suna wasa da su, suna nuna mutane a yi haƙuri a zauna a gida sauran. Saboda me? Ai soja ba zai zo ya hawa harbin mutane. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin irin wayannan karan Yahudawa, karnukan Yahudawa da suke zuwa mana ƙasa, suke neman gurɓata mana tarbiyyar ƴan uwa da yanki. Allah ya kare mu. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah ya sa su kuma waɗanda suka zo da mummunan nufi, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Duk wani mai mummunan nufi a arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, Allah kakka ba shi sa'a. Allah kakka ba shi sa'a. Wannan mata kuma ba za mu taɓa yafe miki ba. Allah ya tsakaninmu da ki.